A Malam Mubarak me za ka Na, ce game da yadda abubuwa suke faruwa a wannan zamani yadda al'umman musulmi suke zagin 'yan uwa malamai magada annabawa kamar irin su Sheikh Dahir Usman Bauchi da eh, kuma Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi duk da ba sa eh, raye irin da abubuwan da suke faruwa da makamancin haka. yawwa, to, salamu alaikum. Aminu Na alaikum dai salam. fuskanci tambayar ka. Kamar yadda kwana bibi za a ga cece ku ci yayi yawa akan rasuwar Sheikh Dahir Usman Bauchi, wasu suna faɗan alkhairi, wasu suna Allah ji wasu suna zage-zage. Kwarai da gaske. To wannan abin ya samo asali ne daga manyan shugabannin ƙungiyoyi. Duba da cewa da yau a ce wannan daga wancan ƙungiyar zai fito ya yi batanci ko kuma zagi ga wani shehi. A ce wancan ƙungiyar babban malamin a ce ko kuma jagoran ƙungiyar zai fito ya baranta kansa ga wannan wanda ya fito ya yi Wannan zagi. ɗalibin nashi ko Yau ware malamin ko da yake malaminsa. ƙungiyar. To Eh, za a samu sauƙin abu kuma hukuma za ta iya hukunta shi. To kwarai. yanzu babban matsalar da ake samu shine in mutum ya yi kuskuren a maimakon su a nuna ba a tare da shi, ka gane, to sai kuma daga kungiya a fito a goya mishi baya a mara mishi, ka ko hukuma ta shiga lamarin ba abin da za ta iya ganin cewa kungiyar sun tage masa baya. Yawwa maganar da nake so na yi. Eh, Ka ce in mutum ya yi kuskuren. To yauwa. amma kamar su a yanda suke abin suna ganin kamar su ba wai kuskure suke ba. Eh, Ka fahimce ni? Don a fahimta na ko yanda nake ganin cewar a wajensu ba kuskure ba ne yasa har ma manyan ƙungiyar za ka ga ba sa barinta kansu da wannan wanda ya yi hakan. na fahimta. Ai magana cewa ba kuskure ba ne, kuskure ne wannan, son zuciya ne. Gabaki ɗaya akan me ake tafiya akan addini ne. To ai duba ga fiyayyen halitta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk yacce aka kai da kafirai su kwantata masa su masa tozarci su me shi yayi kokarin ya kyautata musu ne. Ƙwarai da Bai gaske. taba fitowa daidai da rana ɗaya ce a'a ba za a mai da raddi kamar yace suka mana raddi ba. To yanzu matsalar da ake samu abin ya zama kaman gado ne. Kaga kaman lokacin rasuwan Dr. Idris na Bauchi. Eh, Ai an samu munanan kalamai daga ba na bakin wasa ba. bangarori da baya kenan ko? Ƙwarai da To gaske. kaga har ma gwanda a ce a gwammace a wannan rasuwan Sheikh Dahir Usman Bauchi ba a samu irin waɗannan maganganun sosai ba kamar na Dr. Kaga Idris kamar shi kenan. Dr. Idris za a ga mutane ma za su ɗauko hoton shi su ɗauko hoton jaki su ce A siffanta shi da abubuwa da ba yawa. irin abin da ba a faɗa. To kaga to shi kuma matsalar da aka samu ka san shi mutum ne wanda akan hanyar gaskiya yake. Duk gefen da suka yi barna za a fito a tsayar musu. Ƙwarai Ba da ruwansa da gaske. cewa A shi ba yana ruwan shi izala da ko yana izala, wani. To ɗarika, shi sa shi ko a lokacin da yake raya ya fi shan wahala. In ka lura malamai da yawa da yake rayan ba sa tare da shi. Amma kuma da ya rasu sai wasu suke fitowa suke nuna kaman suna goyon bayan Bayan shi. abubuwan da yake. Amma kuma lokacin da yake rayan ba Ba su yi ba su haka taimaka ba. masa da wannan ba saboda shi ba ya raga kowa. Mm. Yauwa a takaice kenan. To yanzu kamar wani irin shawara za ka bayar don a samu mafita wajen ganin al'umma sun fahimci hakan ko inda wani abin da malaman za su yi ko gwamnati saboda a kawo ƙarshen abin za ka bayar. A wannan abun ba daga gwamnati ba ne, daga su kansu malaman ne. Yau a ce in wannan kamar yace na gaya maka da farkon ne, a ce an hukunta ba a tare da shi. Shi kansa daga baya zai ji tsoron ya ƙara furta ya ƙara irin wannan kuskuren dai. To amma kai an goya maka baya gobe daɗa fitowa za ka yi. Kar ka manta ba yau aka saba kama malami ba. Ƙwarai. Ba na manta kamar shekarun baya. Akwai lokacin da shi Abul Fatai ne ko na Bauchi. Kaga ai ya taɓa zagin Sheikh Alƙai mai sunan na Zaria na Albani Zaria da Sheikh Mahmud Adam. Ai ya zage shi lokacin DSS sun kama shi. Aka zo shi kan shi Baffa Hotora. A lokacin shi ma ya taɓa wannan ɓatancin tun Sheikh Dahir Usman Bauchi fa yana raye kusan shekara 2 kenan. Shi ma an kama shi aka sa shi bidiyo ya bayar da nasiha. Amma kuma kaga duk da hakan ba su tsorata da wannan aikata abun ba. Saboda mai kungiya tana tare da su. Yauwa to ai shi yasa ka ji na sa gwamnati. Idan kungiya ai ta gwamnati ba kungiya ba ce. Tunda ita gwamnatin Najeriya ma a halin da ina take ciki ba ruwanta da ko kai Kirista ko kai Musulmi ko ɗan wani kungiya kawai idan doka ya yo za ta yi aiki a kai. Shi yasa na ce shin me kake ga gwamnati ya A abin da nake so ka fahimta. Ita gwamnati ba ta za a yi ta kama ka hukunta saboda tana ji da kowane bangare za a ce ba ta yi adalci ba. Ku da ku ne za ku fito ku nuna cewa wancan ya yi kuskure wani kaza yi ba daidai ba. To ita kanta gwamnatin za ta fi jin daɗin hukuncin. Ka gane? Misalin shine ana ka koda kotun aka ce. Farko ai za a je kotun musulunci a yanke maka hukunci. Amma ka san kotun sama ba ruwansu da wannan wani ba wata kotun musulunci.
za su duba abin da yake dokokin ƙasa ne a maka hukunci, in baka yi laifi ba a sake. To kaga wannan ya danganta ku ne za ku baranta kanku da shi. To shikenan, na fahimce ka, amma yanzu kamar misali Malam Mubarak,